Yayi lafiya kuwa? Me yake faruwa? Lafiya kalau Asiya, me kika gani? Ka ki zuwa kusa da Ami a lokacin da tafi bukatan ka. Sunanka aka ambata amma Ami sai ta motsa. In ba za ka zo don kowa ba, ka zo don Ami. Dan Allah ka zo ka ganta ko ta samu san yaranta. Ko menene zai faru yanzu sai dai ya faru, amma sai na tafi gurin Ami. An sha fama. Abba. Kede. Kai. Me kake a cikin gidana? Saurayi ne ya biyo matarsa mata aure har gidan mijinta domin ya jaddada soyayyar shi. Kai. Da ba baka mutu ba? Ba su kashe ka ba? To lalle yanzu zaka mutu. Ai tun daga gana fito ban mutu ba, kai ka san ba zan mutu yanzu ba, kuma